haba baby. Awa biyu kenan fa ban ga ka shigo gida ba. Wani irin hold up kenan da har yanzu bai kai ka shigo gida ba? Awa biyu fa. It's been 2 hours. You told me you're on your way and it's still yet. Ka san ni bana so ana bani hakuri, ana cuta na kuma ana bani hakuri. Ka san wannan abin na bata mini rai ko? Yunwa fa nike ji. I'm hungry and I'm waiting for you. Alright. No, I'm not giving you up to 30 minutes. I'm giving you only 10 minutes. Okay, 20 minutes. Nan da minti 20 ban ganka ba wallahi raina zai baci. Alright, I'll be expecting you in 20 minutes time.